da yara sai kwallo suke yi yaƙi zuwa makaranta. Ta yaya zai je makaranta mai gida? Eh. Ta yaya? To, Bayan gine-gine sun faɗo ma yara a ka. wane gine-ginen? Na makaranta na ajujuwa. Sabbin gine-ginen abubuwan da gwamnati ta bada a yi, sun rushe. Sun rushe. La ilaha illallah. Shi yasa muke cewa idan ana so a samu gini mai inganci, duniya ta sani a ba matankaɗi. A ba matankaɗi. Haka ne baba. Kasa kuma ko duka gari ko ya riga ya dauka. Matankaɗi wai su idan suka yi gini. To gabaki ɗaya ginin ko rushe abin yayi ba ma ya ƙage ya ballanta na ya rushe. A gari ma kaji, to mu ma mun san da matankaɗi. To abin da za mu yi. Ba za mu yi ƙasa a gwiwa ba, dole in je in samu mai gari ya je gurin gwamnati ya gaya ma gwamnati in dai za su ba da gini to su ba mu tankaɗi suke yin mai inganci ba za a yi gini ya rika kashe mana yara ba bari in je in samu mai gari